Kuna sauraron kasida daga bakin Yahaya na Hussaini Danko. Labbaika ya Rasulullahi majinginar bayi. Bismillahi sarki Allah wani magagina. Ya rabbi karan basira in yi yaban masoyina, wanda sansa shine dare rana ke ratsa galabina. Muhammadin Rasulullahi gatan halittuna. Annabi ni kai ne na rike ka zamo masoyina, ƙaunar ka ni kullum na saka a cikin muradaina. Allah ka nunan annabi ko a cikin mafarkina. Yaya nake angon Habiba Allah amshi roƙona. Labbaika ya Rasulullahi majinginar bayi. San annabi shine akan gaba a iya tunanina. Zan so ya zamo kullum in ganshi cikin mafarkina. Annabi kan kaunar kana kuna. Muhammadin Rasulullahi ka bani gumma baka. A yau zuma ta kaunar ka na sha Mahamudu gatana. Daɗi kashe ni wayo kaunar Mahamud ma'aikina. Allah ka karan kaunar annabi zuciyar raina. Ka kashen da san ma'aiki Allahu ka karɓi roƙona. Labbaika ya Rasulullahi majinginar bayi. La ilaha illallahu gafarci mamana. Muhammadin Rasulullahi ka ji kan ummina. Ya tabara sarki Allah sharan hawaye na. Mutuwa ta zamo hutu a gare ta da duk musulmina. Labbaika ya Rasulullahi majinginar bayi. Tabara zuljalali ya Allah ubangijin kowa. Ka san cikin masoya manzan ka haɗa da ummina. Ka takan mahaifiyata ya ilahi tabara sarki. Labbaika ya Rasulullahi majinginar bayi. Qul huwallahu ahadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu ya Allah gafarci ummina. Ka ji kanta ka kai haske kabarin ta dan ma'aikina. Ya zamo mutuwa hutu a gare ta da duk musulmina. Sayyar ma'aiki ta yi tabo a cikin idanuna. Mahamudu mai daɗin suna ku fahimci zancina. In baka son manzan Allah to ka zamo gaula. Sai dai mu ce ana shirye ka ko za ka yi tuba. Labbaika ya Rasulullahi majinginar bayi. Sayyar ma'aiki idan ka rike ka zarce 'yan makaɗi. Dage ka sofa manzan Allah ko ina arin faɗi. Ni na riga da na rike soyayyar zuci har fili. Roƙon da nake sarki Allah gafarci mamana. Duk sanda ba san annabi babu abun kwatanta shi. Ka so ma'aikin Allah malan ka wuce haushi. Da sansa nake tinkaho Allah karan duk shari. Ka sa na ɗaukaka Allah don matsayin ma'aiki. Labbaika ya Rasulullahi majinginar bayi. Soyayyar ma'aiki na zaɓa bani ba shiga kunci. Soyayyar ma'aiki na zaɓa na wuce duk wulaƙanci. Sifa da zafi har sirrin ka ba su tasiri. Tunda na rike soyayyar Mahamudu annabin kowa. Yahaya na Hussainin Danko nake mai tsara baitoci. Allah ka nuna fuskar annabi ko ina bacci. Annabi ni ƙaunar ka ta sani cikin farin hali. Allah ka yarda na je ni Madina ziyarar manzona. Labbaika ya Rasulullahi majinginar bayi. Tammat bihamdi zan sa aya ba gadiya nai ba. A fagen batu na manzan Allah ban fara komai ba. Yahaya ne tok ne mai waƙar begen ma'aikina. Allah ka dafan a duk lamarina dan ma'aikina. Annabi ni ƙaunar ka nake ba so na wasa ba. A yabanka yanzu nake fari ban tsora ɗan baba. Wallahi ko da za a kashen ba zan iya ba. Raina fa
a gare ka Muhammad ya ma'aiki na. Labbaika ya Rasulullahi majinginar bayi, labbaika ya Rasulullahi majinginar bayi, labbaika ya Rasulullahi majinginar bayi. Kuna sauraron